Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Malam Mama DJ. ya rayuwa. Lafiya lau. Ya gida. Lafiya kai. Ina zuwa haka. Wallahi wajejen ka nan. Okay, guna ka zo? Yi wallahi. To, bismillah. Wani abu kake ci haka ne? Wallahi wani kasa wannan rayuwar nan ta yunwa. Bismillah Allah. Wai. Bismillah fa, bismillah, bismillah. Ai ka san abin da aka ce. Salamu alaikum. Amir kasa ɗan Wa yawa alaikum kaga salam. ɗan yawa ka rasu. Sanu fa. Yawa ɗan yawa Sanu. Ɗan yaraba. Ina kun sami kwakwo. Wannan to. to me koko ne? Kwakwo ne yana yi. Wannan ba koko bane ɗan yaraba. To ana kuka siyo wana popcorn haka. Yawwa, to kai mana Hausa mu ba ma jin wannan yaran naka ɗan To yaraba. ona ya ma ke kira shi. Gurguru za ka ce. To gugu kuku. Gurguru dai. Kurukuru. Gurguru. Kukuru. Kaga wannan ba zai gane ba. Kyale mu tafi a koko. Ana kuka siya haka. Ai wali, bismillah. Kuna abu ana kuka siya. An yarba wannan abun. Akwashi a Najeriya ne. Wannan abun Ah. daga Ghana yake zuwa. Ghana ce. Ghana ba? Eh. In ka ci wannan sai ka je Ghana. Popcorn wana akwai dadi o. Akwai daɗi. Ah. Ba ka labari mana. An Oga. yarba. To. Ya san labari. kana jin yaran namu sama sama. Ni na ji sosai. Okay, to akwai wani ba Allah na ce mai madagwal. Na'am. Lokacin da kamar da kuma ku sami na ci abun nan. Na'am. Ya zo mu haɗe a Hausawa. Yama suna naka kashi shi kwa matagwa abi Madagwal. matagwa. Al'ato kenan. Matagwa. Mai al'ato Matagwa. kenan. Al'ato kenan. A wane gari yake A wa? garin Kano yake. Kano ce. Za ka ga shi ne ke fin ɗin comedians ɗin nan, comedy na ƙyaƙyata ɗin nan, shi ne ke. Okay. Ka ana kyatata. Kamar wanda za ka ga, to ya kuke cewa da yaran naku ne ko Ah? comedians ne na da yaran ku ne kuna cewa Okay. comedy. Oda ke ba dariya. Yawwa, to shi ba. Okay. To ya zo ya same mu muna cin wani abu. Na. Ka san shi wani abu yana da akwai daɗi, akwai armashi da sauransu. Oda ke To yake ya. yawwa, lokacin da ya sa guda ɗaya, in ya guda uku a zamanin corona. Na. Lokacin ana corona lockdown. In ya sa kwara uku a bakinsa, kafin ya ƙara mai da na hudu, Na. sai dai ka je na wani Okay. ma'ana Na. shi wannan abu da yake kira sai ke cewa shi ya yi imani cewa da a ce China da su ninka corona ta ninka ta yanzu in dai za ka kama da wani abu shi ba shi da matsala. Yana so a kara corona. In dai gurguru zai rinka shigowa to a kulle komai ma. Amma wana yana da hankali sosai. A sosai yana da hankali. Ha. In dai gurguru zai kai ba, in dai gurguru zai shigo to a kulle komai ma a kulle. Kaga wana popcorn kana gani eh? Wai Lokaci da muna Biafra aiki soja, army, Eh. a wana lokaci Aha. muna Biafra can ciki daji, forest. Fila ina jin kaɗan yarwa. So lokaci in muka je muna yaki, mun yi shekara 65, Ok, dama 65 years. an ce mun kai ritaya ne. Lokaci muna cikin daji 65 years, 65. Wana muke ci. Kai na yarwa ka ce. Ba jin yunwa, in muka ci wana kana ji ba. Eh. Sai mun yi sati 1 week. 1 week Na yarwa ba ma ci komai, in muka ci sau daya sai wani week ya dawo za mu kara ci. Mace an daɗe ana gogon ya ɗan yarwa. kun san wani abu kuwa? Mamma si bismillah me kake cewa? Ni duk macin da nake yi fa. Kawai dai ina ci ne. Na'am. Wai wannan abu da me ake yin su ne? Wannan abu? Wana da kana ganin Kaga wannan fari da kake gani. Wannan fari da kake gani. nono saniya. Nonon saniya ne nan. Nono saniya. Nonon saniya an gasa shi sha rana. Sai a sa rana. Sai a sa rana. Yau kai dan ka gana da yaran naku. Na sa shi rana ta da keke sai wargaje. Amma kuma kafin nan wasu sun ce akwai pet din wasu sun ce wani abu da ake nomawa yake girma da kara yake yin kwalla-kwalla aka samu sai a soya shi an aka soya shi sai a jika shi da ruwa sai a kai kamfani sai a barga an sa sai a sa madara a sa suga shikenan sai a kira shi gurguru